samu ga da bayallace da bahaushe da bature waye fe wayo aga a fara haka tsarin yake za a fara da kai bature sunanka na fe'u baban ka bana idan za a kira suna a cikin register makaranta ya za a kira shi na fi'u bana kudi ka bin shi ko ilimi ayo sauran ke bayallata na fi'u bana kudi ki bin shi ko ilimi ja baya rana fata da ni sauran ke bahaushe let's go bana na fi'u okay to ita maimaita haka na yanjiya lalle ma wannan obana na fi'u bana na fi'u bana na fi'u bana kai ma kudin ka bin shi ko ilimi ayo Malan Didi an kai. Ka na siyo ni nera na nera dari na zube cikin ruwan ga. Yanzu nake shaka ga ciki na na har ya cika ban ji zaki ba. Rana fata dalle. To ka girgije halan da kake cewa baka ji zaki ba. Mallan dakata. Hayyaji. Shin ni amma ka canga ko kai? Ayo. Ni ne na ku Malan Didi ku shiga YouTube channel koyo sajin din na Shadi TV kuma na subscribe za ku samu sababbin komedodan mu. Da zarar mun dora akai akai mun gode.